This way, sir. Quería que yo se that happened precisely on Sunday. Here in Kaduna, as you are aware, every life matters. And we are here to assure our people of Gunmen that the government of Kaduna State is collaborating with the security agencies to ensure that all the people that have been abducted return back to Gunmen safely. When I came in, I realized that some people have injuries, and we made it clear to all of them that the Kaduna State government will certainly take care of everyone that have issues as a result of the unfortunate incident. And of course, when this incident happened, the security agencies took time to ascertain the essence of this incident. And of course, only yesterday, the Inspector of Police issued a statement. As you are aware, in Kaduna State, we don't politicize the issue of insecurity. But in the last 2 days, we have been collaborating with the relevant security agencies, both the military, the DSS, the police, and the Office of National Security Advisor, to ensure the quick return and recovery of our people that were abducted in this very important community. A lot of people are talking about the numbers, but His Highness has made it clear to all of us that up to this moment, nobody knows the actual number of people that were abducted, just like the security agents have also confirmed. But in Kaduna, we are not talking about the number or politics behind everything. Every citizen of Kaduna State, whether it is only one person, we believe it is the responsibility of the Kaduna State government to protect the life and properties of the people of our state. It doesn't matter whether it is only one person, because we go after protecting the lives and properties of our people. We are not talking about numbers or politics. We are talking about the sanctity of human life and dignity here. And that is the reason why we'll go to any length, collaborating with the security agencies to ensure the quick recovery of our people here in Gunmen. And I want to thank the community for the support and the trust they have in our government. You can see clearly the people of Gunmen, just like other communities in Kaduna State, have absolute trust and believe in our government, because they know we are running an inclusive government. And I made it clear to everyone, it's not about religion, it's not about ethnicity, it's not about where you come from. We protect the lives of everyone, irrespective of religious or ethnic affiliation. We are one in Kaduna State. And I'm happy that the people of Gunmen have understood that clearly. That is the reason why when we came in here, you can see how they receive us. Even those that are money, even those that are greedy, they are with the government. And that is the reason why sometimes we call for caution. A lot of people that sat down in the comfort of their air condition and their bedrooms, who have never even visited Kaduna, who have never visited Kajuru local government, never visited Gunmen,
are sitting there in the comfort of their rooms, issuing statements, making comments, politicizing the situation. We have to condemn them. These are the people that are concerned. They are with the government. They believe in us. And I want to assure you that by the grace of God, with the effort we are making in collaboration with the security agencies, we will return our people back to Gunmen Wali in the next few days by the grace of God. Thank you very much. Tafi da mazajensu. Kuma Allah da ina so in tabbatar musu da yardan Allah gwamnatin jihar Kano za ta tsaya tsayin daka da yardan Allah kowa zai dawo Gunmen Wali da yardan Allah. Ko mutum ɗaya ba za mu bari salwanta ba da yardan Allah. Kuma ina tabbatar muku za mu yi aiki dare da rana mu tabbatar da cewa al'ummar mu ba wanda ya samu matsala da yardan Allah. Kuma kamar yadda mai martaba ya faɗi, muna zuwa wannan wuri mun ga yanayin yadda hanya take. Da yardan Allah bayan mun dawo da al'ummar mu, kuma da yardan Allah za mu dawo da su cikin gaggawa. Bayan sun dawo za mu zauna da mai martaba da ciyaman na karamar hukuma da kuma dan majalisa da shi tungushi ma dan majalisa na jiha, mu tattauna mu ga cewa an kawo rundunar tsaro a wannan wuri da yardan Allah. Kuma jiya na tattauna da shi Christopher Musa, kamar da kuka sani shine minista na tsaro na ƙasa baki ɗaya kuma ɗan jihar Kaduna ne. Na tabbatar mishi cewa ya kamata a wannan wuri a ɗauko sojoji rinduna a jefa su a wurin nan, saboda kuna kusa da Rijana. Na zo na ga dajin nan ya tafi daidai har Rijana ne, kuma wajibi ne a ce an saka jami'an tsaro domin su kare dukiyar al'ummarmu na Gunmen Wali da kuma rayukansu da yardan Allah. Kuma ya mun alƙawarin cewa in Allah ya yarda da yardan Allah, a matsayin shi na minista na defense kuma ɗan jihar Kaduna, za a kawo wannan soji a jesa wurin da yardan Allah. Maganan da kuma mai martaba ya faɗi, in Allah ya yarda bayan duk al'umma sun dawo, za mu zo mu zauna mu ga cewa wannan titi daga bakin titi zuwa na an yi shi da yardan Allah. Kuma na ga ba ku da asibiti, za mu zo mu gina asibiti a wurin da yardan Allah. Saboda haka muna tabbatar muku cewa muna tare da ku. Wannan damuwa da yake tare da ku mana tare da mu, kuma muna jin ra'ayin masu kawo siyasa a wannan harka. Mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewa harka irin wannan ba maganar siyasa ba, magana da ya shafi rayuka na al'umma, ba a kawo siyasa a cikin shi. Babu ɗan adam da zai so a ce wani ya wahala ko an ɗauki wani ko rayukan wani ya shiga wani hali irin wannan. Saboda haka abin da muke bukata ga al'umma, maimakon su siyasa, su yi ma mutanen mu addu'a Allah ya dawo da mutanen mu lafiya, shine abin yi.